Yawwa. To yanzu za mu ci gaba da wannan string ɗin da na turo. Bari mu gani me za mu taɓa yadda da shi ba yawa ya cika ba sosai. Gashi nan. Normally dai mun riga da mun san string kawai sequence of characters ne, normal alphabet ne da ake rubutawa. Sai dai shi bayan an sa data type ɗin kuma an sa sunan variable ɗin da assignment operator ɗin, in za a rubuta shi dole sai a rubuta shi a cikin double quotes. Tsakankanin double quotes guda biyu ake sa shi. Misali data type ɗin string mun san shi ne capital letter S string. Sai variable for instance misali name shine variable ɗin mu, sai assignment operator sai double quotes to a tsakankanin su na sa, let's say for example bature. Na sanya headline ɗina, na dawo na sanya system dot out dot print line dot let's say na kira na ce name. To idan nayi running ɗin code ɗina yanzu zai bani bature. Mun riga da mun san wannan dama. Just dai kawai for yawwa don mu tuna. To akwai kuma normal yanzu ba dole sai na sa shi a cikin variable ba. Idan na ga dama misali bari in maida wannan comment. Na maida wancan line comment nan sai na dawo kawai sai na cire wannan sunan na name ɗin nan kawai sai na sanya baturen a nan. Direct kawai to zai mun highlighting nan. Kawai zai mun printed ɗin bature ne ba tare da na yi amfani da variable ba a nan. Yanda na sanya wannan zai sanya mun bature. Yawwa. To for instance kuma haka za mu iya concatenating. Ana ce mai concatenating na string. For instance yanzu nan ina da bature sai in sa plus. Zan yi amfani da plus sign in haɗa string guda biyu. Let's say sai in sa wani suna, let's say my second name, my first name misali in sa Abdulaziz. To nan sai in ɗan bar space yanda zai bada space a can. Ko da yake bari in cire shi ku gani. Yanzu idan nayi running ɗin shi zan ga bature Abdulaziz. So wannan shi ake ce ma concatenating. Na haɗe su. Yawwa bature Abdulaziz ya haɗe yanzu nan babu wani space. Idan na dawo nan sai in ɗan bada space. Tsakankanin ko ƙarshen baturen ko farkon Abdulaziz ɗin sai na bada space. Haka na sake running ɗin shi. To yanzu ga ya bamu bature Abdulaziz ya raba shi. Wannan shi ake ce ma concatenating. Na haɗa string guda biyu. Kuma haka zalika ina iya in yi shi in different variable. Let's say first name daban, second name daban da ƙarshe sai in printed ɗin full name. For instance yanzu nan wuraren na cire wannan comment ɗin na maida wannan line string sai na sa F name ma'ana first name sai na sanya let's say let me change it to Abdulaziz. Sai na change ɗin shi to Abdulaziz. Sai na dawo sai na new variable ɗin. Na sanya let's say string. Sai na sanya S ma'ana second name. Let's say second name. Sai na sanya shi sai na assign ɗin bature. Yawwa sai na sanya na kulle shi. To sai na dawo na sake wani string ɗin na sanya let's say full name a nan. Full name sai na ce is equals to F name ma'ana full name plus S name second name ma'ana kenan S name second name. To yanzu idan na dawo zan ce system dot print dot out full name. Da na yi sa full name dama an variable ne shi ba sai ka sanya shi a double quotes ba saboda ka riga da ka yi declaring ɗin shi already variable ne. Kamar na kira value ɗin shi ne nan. Yanzu da na sake running ɗin shi zai bani Abdulaziz bature amma ko babu space. Yawwa ya haɗe saboda ban sa space ɗin ba. Yanzu idan na dawo nan kamar gaban bature sai in ɗan sa space guda ɗaya. In na koma can wuraren zan sanya yanzu zai bada space. Wannan shi ne.